Ta ce an yi auren mu bai fi wata ɗaya ba. Tafiya ta kama maigidana izuwa Kaduna daga Kano. Ni kuma na daga ƙafa a hannu na ce ai wannan tafiyar da ni za a yi. Shin kun san tafiyar Kano zuwa Kaduna ya ta zamo? Domin ta zamo tafiyar tarihi a wurina. Tarihin da ba zan manta da shi ba a rayuwata musamman a duniyar daɗina. Muna tsaka tafiyar mu mun tashi daga Kano tun da safe muka kama hanya za mu je Kaduna. Tafiya muke masha Allah Alhamdulillah. Kawai sai na ga oga ya tsaya ya siya mana abin da za mu ci kuma mu sha. Muka tsaya muna tafe muna wasannin mu muna nishaɗin mu. Kawai fa sai ji na yi oga ya faka motarsa. Yana cewa bibi na "Dan Allah ki bani." Ta ce a ina? Yanzu riba fa ka gani jama'a suna kayawa. A hanyar nan fa ba wani daji da za mu ci wai mu raɓe. Titi ne fa sanyar. Ya ce to ba sai mu sauke a gefe ba. Ta ce a'a wallahi mu bari mu ƙara ba gaba. Haka ya bi shawarar ta dai duk a takure ba don zuciya ta so ba. Suka ƙara ba gaba. Ya sake yin magana ta ce a'a. Daga ƙarshe sai suka kai ga wani guri wanda shi yana ɗan da inda za a laɓe. Aka je kawai fakawa bai tsaya wani tambayar ta shawara ko ya za a yi ba ya faka kawai yana fakawa. Ya tashi ya fita ya rufe inda yake zagaya inda take ya buɗe. Ya janyo ta ya fara zuwa ta gisa-gisa yana lashe fuskanta yana jan hancinta sai tsotson nononta ɗaya yake yi yana murza ɗaya. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi shi ma nashi a tashe yake ruɗewa take tana wani zabura tana wani hizge-hizge saboda wannan abin ya fara shiga har can cikin jikinta. A nan waje ake mata amma a can ciki take ɗaukar saila. Abin fa ya fara ta'azzara cikin wannan al'amuran duniyar daɗi ta kunno kan wannan bayan Allah. Haka dai fa oga ya samu ya riƙa tsotsaya nan ya shafa nan har dai ya samu sa'ar madam ya fara zuba mata zumululu. Cinta yake sai ƙara take tana ƙuginta. Daga nan fa yana cinta sai buɗe bakinsa ya ce bibi na ko ni dai za ki mun? Ta ce eh na ji zan maka. Me zai hana? Ya ce don Allah za ki iya ci na har in yi kuka ta ce musu kake yi? Ya ce eh ina musu don ba za ki iya ba ne. Ta yi murmushi ta ce wayyo Allah na domin dai har yanzu zumululun na cikin gidanta ana cinta. Ya ci gaba da cinta. Ihu take tana ƙara. Bayan sun yi gardama ta ce ba za shi iya ba. Wai ya ce ba za ta iya cin shi har yayi kuka ba shi ita kuma ta ce za ta iya. Ya ƙare a nan fa ya jirkita ta ya yi na baya. Ya yi na gogo bayan ya yi da ita a yanda suka saba sai ya juya ta ya yi ragogo. Yin hakan da ya yi sai kuma kawai oga ba sai ya ji daɗi ba a madadin a ci shi sai ya ce a'a ina ba zai sauka daga wannan gurin da ya ɗale ba. Sai ce yake kamar baya hayyacin shi. Kawai ya zage ya fitar ya ce goge mun ta goge ya ƙara russunar da kanta ya danne ya ci gaba da cinta shi yake tana ihu wayyo Allah daɗe. Aƙalla ta ce ba a kasara ba a wannan motar sai da aka ce ta sau huɗu. Sannan ta samu ya sarara mata suka ci gaba da tafiya. Ta ce duk inda jikinta yake a niƙe shike domin ita ta ma manta a yi mata irin wannan abun tana ga sau ɗaya. Tunda ta zo aka yi mata irin wannan abu kamar ya kai nacin.